Me yace miki Sadiku? Faɗi hanzu. Faɗi. Ƙarya kike yi, kina son ta. Ƙarya yake yi. Fadima ai a jini take. Dago. Taso ki zauna. Ya haƙuri ishiru, kina son Fadima soyayya kai. Tsokar jikin manzon Allah za a ce ba kya son ta. Kina son ta ni fa da kuka to kin ji? Da kuka. Kai ki ƙara yin kuka. Da kuka. Fadima ingantacciya ce. Me? Ishiru. Dago. To, ki daina kuka, kina son Fadima. A ce ba kya son Fadima? Kina son Fadima wallahi, ni ina son yan tana son Fadima. Yace ba kya son miwa? Yaushe ya gaya miki haka? Me yace miki? Wallahi kina son yar annabi, kin ji inda na kuka to share hawayen. Kina son Fadima. Ki haƙuri ki daina kuka, share.